tambayoyinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo da amsar tambayoyinku akan wani platform wanda ake kira Bitminer. So wannan Bitminer Pro, so mun yi bidiyo akan sa, mun nuna mutane yadda za su yi rijistan shi, za a ba su mashin na naira 30,000 wanda za su yi amfani da shi. So da dama mutane sun yi muna tambayoyi akan wannan Bitminer. So da haka za mu shiga Bitminer mu amsa tambayoyinku gabaki ɗaya insha Allah ba tare da wata matsala ba. So da haka kai tsaye za mu zo mu nemi application din mu Bitminer. So kafin mu shiga yan uwa da Allah, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Wannan TV, muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zabi, sai ku je zaben sama zaben all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyo ya burge ku da Allah, muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, so za mu zo mu shiga application ɗinmu na Bitminer. Kamar yadda muka gaya muku, application ne wanda an kirkire shi akan investment, sannan kuma ana amfani da shi sosai ta wannan investment. So kai tsaye an aje shi a Play Store. Kamar yadda kuka sani, dukkanin application mai inganci za a aje a Play Store. Kamar yadda kuke gani shine wannan application ɗin. Ok, so bayan mun zo za mu shiga application ɗin kamar haka. So tambaya ta farko a cewa idan kuɗinka suka kai a naira 2,000 ko misali, saboda ka riga ka ce mana 1,500 ne, idan kuɗinka suka kai 1,500 za ka yi withdraw. Za ka yi withdraw amma sai da sharaɗi guda 1 zuwa 2. So za ka yi withdraw idan ka gayyaci wani investment, ko kuma kai idan ka yi investment cikin wannan platform. So idan ka yi investment za ka yi withdraw, ko kuma idan ka gayyaci wani amma ko da baka sa kuɗi ka yi investment ba, ka gayyaci wani ya sa kuɗi ya investment, za ka yi withdraw ba tare da wata matsala ba. Da haka tsaye cikin wannan platform za mu je mu yi withdraw kamar yadda kuke gani. Okay. So kamar yadda kuke gani za mu yi receiving ɗin abin da muka ɗan samu. Ok, za mu ɗan haɗa da wancan sai mu je mu withdraw ba tare da wata matsala ba. So kamar yadda kuke gani kuɗin mu sun kai naira 2,800, wanda akalla ana buƙatar naira 1,500 wanda za ka yi withdraw. Da haka za mu je mu withdraw ba tare da wata matsala ba. So kamar yadda kuke gani yan uwa, idan dai baka gayyaci wani ba, kuɗinka ko da ya kai naira 10,000, idan baka gayyaci wani ya investment ba, ko kuma kai da kanka idan baka yi investment ba lallai bane su bari ka cire su. Da haka mun gayyata sun investment, kuma idan muka sa kai tsaye za ka yi investment ba tare da wata matsala ba. So da haka sai mu zo mu taɓa withdraw kamar haka. Ok, so muna taɓa withdraw zai wuce da mu. So bayan ya wuce da mu, za mu zo bayan mun sa bayanan mu already, dama mun sa bayanan mu kamar yadda kuke gani. Mun sa bayanan mu kamar haka, bayanan bankin mu su ne wa'annan kamar yadda kuke gani gashi nan. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa withdraw, mu zo mu dawo baya mu sa amount ɗin da muke so kamar yadda kuke gani gashi nan. Da haka sai mu zo mu saka amount a nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, so muna zuwa sai mu taba mu saka amount din da muke so mu cire. Kamar yadda kuke gani can muna 2,800, sai mu zo mu saka 2,800 mu gani duka za su cire ko kuwa. So sai mu zo mu taba wannan ya alamar ta withdraw a nan ƙasa. Ok, so bari mu zo mu nuna muku wannan ya alamar ta withdraw. Ok, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba ta. Muna taba ta za su ce mu saka password. So muna zuwa kai tsaye sai mu sai mu saka password din da muka yi amfani da shi. Ok, so bari mu zo mu saka password kamar haka. Ok. Ok, so muna saka password kamar haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta ok. So muna taɓa wannan alamar ta ok, za mu zo, za ka ga kai tsaye ga hinan sun wuce da mu, sun ce dan haka mun riga mun cire kuɗin mu naira 2,800. So wannan kenan, da za mu dawo baya za ku kai tsaye sun cire kuɗin ya koma 0.00. dan haka kai tsaye za mu jira su sauke mana da kuɗin ba tare da wata matsala ba. So dan haka kai tsaye za mu jira su sauke mana kuɗin mu cikin account din mu ba tare da wata wahala ba. So wannan kuma ba za su ɗibi dogon lokaci ba, za su sauke maka kuɗin ka, za su shiga account ɗinka ba tare da wata matsala ba. So wannan ne amsar tambayoyinku. So duka ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Yan uwa, idan ku ji daɗin wannan bidiyo da Allah, muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani karu. Da haka mun gode sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.